ce Arab sai ai ta ce sabon da kaji an ce Arab sai dan mu ne kowa a gani da aka kai jinin mu ne Arab sai ai ta ce da kaji an ce Arab sai jinin mu ne sashaji kowa a gani da Arab din jinin mu ne don Arab sai da gaske sun yi wa ballo a garin kowa mun yake kallo idan muka ci su musu ba kula a cikin muke idan muka kana da gaske muke kasu so a gaban musu wani gaske idan ka ga ko mun yi da sadaka mu je mu ci su har kan makauka ya kallo to da kokolwa mun sarrafa kare a cikin mawuri lokaci a yanzu ba kamar da ne da Arab ta ci ko muke kuka kwallo da kishi ko a dole mu ci idan muna da zafi sai ka ce da raushi shi ya sa kullum muke da ba sa haushi da kuma da ka siya sai ba su bari ko a cikin da dukkan da ba su da tsoro da mu dukkan da su sha horo inda cikin mu ba sa kare yaro ne a kun da ke masa taro ba ku iya waje ku kare ba iya ba ku maza su da waye su ta kace su ta biyo da kaji an ce Arab sai da kace da kaji an ce Arab sai da mu ne kowa da gani da Arab din jinin mu ne sawan dai don kwallo masu kuke yan kallo a su ta kallo gidan kwallo masu kuke yan kallo a su ta kallo wannan mu yake masu kama a wasu kawai sanin kaga da kuma mata suke wanka za su gani a wurin wa Arab sai cikin su babu kamar ku su a dole masu farko da iya wata abu da shi ba da musu da musu ko mutum ne da su Arab sai da kuma sa Allah ya ci gaba da taimakon ka da kai wajen ba da horo kuma ki farko shi ya sa da farko da manta da kurba ba ta je ba kuma ki nasara ba sai mun ci kowa ba mu rage sauran dama a cikin su ba mu da tsara duk ana kiya da mu ake da dara ya sai ku ƙara tsira tun da mun yi nisa a hanyar nasara da Allah muke takama shi ya saka babu mai wannan bankama da an sa farko muke raba gaggama ko to ne su saka ba da kaji an ce Arab sai ai da mu ce da kaji an ce Arab sai da mu ne kowa da gani da Arab din jinin mu ne gidan kwallo masu birka yan kallo a so ka sha kallo Arab sai gidan kwallo masu birka yan kallo a so ka sha kallo an ce Arab sai ai ta mu ce